نيجيريا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله يو الله قوم عشرين دترى قوات جماد الآخرة شكرا دبو ديا دقلي هدو دا أربعين ديا واربعين دا نوع بيو باي رمضو الله صلى الله عليه وسلم رادت دكي دي دي دا شابيو قوات بيو شكرا دبو بيو دا عشرين دا ديا شكرا تميلادية تو كمين دا مكتابة إذن ون يني مع البركة ون أكرن تون لتافي نا خليل بن إسحاق المصري الجندي وندي سنه مختصر وندي ولف في مذهب امام مالك ابن انس الله يمسرح ما صبيو يا غفور تام سيكر بايو كرسو يو زامه شغو وني فصلي واتو فصلي نا صلى عيد تو اما كان مي كرنت wannan fasali kamar yanda nace muna karanta wannan littafi akan mazhab imam malik ibn anas ina so yin dan tsokaci kadan bayani akan abin da muka ji yana gudana a garin Kano, wanda yake hukuma tana so ta hada malamai su yi munazara ko ko su yi abin da ake kira debate. Ni shawara ta ga wannan hukuma kata yadda ta yi wannan munazara a irin wannan yanayi da ake ciki ba zai fito da wani alheri ba. Ana munazara ne da tsakanin malamai, ana munazara tsakanin malamai da masu mulki. Allah ya gaya mana a Qur'ani, alam tara ila alladhi hajja ibrahim fi rabbihi an ataahu allahu almulk. Namrud malik ne. An yi munazara da shi tsakanin shi da Annabi Ibrahim, kuma ana munazara akan qawaid, akan ka'ida ake yi, ba akan juz'iyyat ba. Domin an yi wannan munazara akan jahilai, su jahilai ba su san maratibul adilla ba, saboda haka wurin su jahili wata kira mai daga murya shi ne kaza shi ne cinye, sai su tsammani haka ne ake cinye shi, kuma dalili ne. Su kuma ina kiran su malaman kada su yarda su zauna cewa za a yi wani munazara da su. Abin da yake faruwa shi ne, shi ya bayyana ɗan shi'a ne, saboda ka ɗan shi'a ba zai zo shi cikin littattafan sunna ya yi munazara da ɗan sunna ba, sai zai ɗauko nashi littattafai na shi'a, su kuma su ɗauko nasu na sunna. Amma ba za ka shigo cikin sunna da littattafan sunna ka ce za ka yi munazara da ɗan sunna ba, ba zai yi ba haka. Domin kuna ba shi shari'iyya, kuna ba shi marja'iyya wadda bai da ita, ba inda ya koyi, shi ma ya tsinci wannan ilimi ne magen waje ce, a waje ya samo ta. Mahaifin shi ba haka yake yi ba, mahaifin shi ya zo nan masallacin nan a wurin nan ya ce ma malam abinda malam kake koyarwa shi ne gaskiya, an yi shi a nan. Saboda haka ka su yarda su ba shi wannan daraja da sharaf, wannan hukuma ta janye ta. Na biyu kuma shi wa'azi ne gare su, Allah ya aiko musu shi ne don ya nuna musu yadda ake yi. Kamar kullum da nake bada misali, lokacin da Qabil ya kashe Habil, sai Allah ce sab'atallahu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu kayfa yuwari saw'ata akhi. Allah ya aiko muku hankaka ne don ya nuna muku yadda ake rike ilimi. Wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman yanda ibn Layla yake faɗa, la yatafaqahu ar-rajul fi al-hadith hatta ya'khudha minhu wa yad'u. Mutum bai zama faqihi, fahimtacce, ya fahimci addini, ya fahimci sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya rike wasu hadisi ya bar su. Ibn Wahab ya ce na kusa in halaka, hadisai sun yawaita na sun ruda ni, amma na kusa in halaka sai ba da abin Malik da Layf ba, domin sun ruda shi hadisin, sai ya je wurin Malik ko Layf bin Sa'ad
sai ce ga hadisai sun ruda ne sai ya ce to khudh hadha wa da hadha ka rike wannan kamar wannan ibn wahab wanda yake na cikin shuyukh manyan manyan malamai na bukhari hadisai na ruda shi amma wa yake warware mishi a imma manyan malamai shi yasa kullum muke karatu muka ce kama fassarahu al a'imma as salafus salih baka fassara hadisai yanda kake so sai yanda imma suka fassara to lokacin da kuka bude ma mutane tafasilul adilla adilla mufassala kuka bude musu kowa ya duba yayin nazari cikin ayoyin qur'ani yayin nazari cikin hadisai hakku kuna fitowa wani malami a cikin ku yayin fito yace na duba adilla kaza wa da kaza wa kaza wa kaza na gabe ga abin da yake yarin jaya me kake koya ma mutane kowa ya duba adilla ko to shine shi ma ya bude adilla ku ya gani ya fito da daga jin lafazin maganar shi ka zai kawai da Allah ya fa'amal ladina fi qulubihim zayb fa yattabi'una ma tashabaha min ibtigha' alfitnati wa ibtigha' ta'wili fitna yake so da mugun ta'wili da lafazin ko da mutun yayi magana game da sahabi ko yayi magana game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda zaka yi adabi in kana magana da annabi alaihi salatu wassalam wa zaka karrara wannan muguwar magana ba balle ka bata wata siga ta bacanci saboda haka yana da cuta a zuciya Allah ya warkar da shi amin amma kada su tsaya su bashi wannan sharaf da daraja wa su yi munazara da shi to wa'azin da Allah ya tura muku irin shi ya muku wa'azi ba ku isa ku kafa mazhab ba ba ku isa ku gyara salaf ba a kullu wani a cikin ku yace wa hadha yunaqid ma qalahu malik in kai haka ka koya ma ƴaƴanka ka koya musu bude na kadin manyan manyan malaman mu wanda su ne ginshikin addinin musulunci domin kamar mutane alan nas nas akwai me akwai am akwai khas akwai muqayyad akwai mutlaq akwai nasikh wa mansukh duk ka bamu mutane ka ruda su ka rude kai kanka shi yasa ku kayyadar da mutane ala mazhab imam malik ibn anas shine ya tabbata kasan nan shine yake kotu kowane mutun ya tashi ja'ir ya tashi zai wata fatawa kuma yi da shi ilal mazhab sai mazhab ta zama marja'iyya shikenan an huta da rikici da rigima annabi alaihi salatu wassalam kamar abin da aka rubuta yace ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal thumma tala wama darabuhu thumma tala qawlu ta'ala mene yake Allah da yake gama Isa wa darabuhu laka illa jadala innahum illa qaumun khasibun in kaga ana jidali to har dauke shirya amma in akwai mazhab ne ba malin wani ba ba malin wani ba ba malin wani ba malamai ne magabata sun riga sun daddale ta'wil sune abin komawa wurin sanin fahimtar abin da ake nufi amma in kun ce a'a ba su bane ku ne to kai kuma ba wanda zai maka a'a ba wani abu bane mutum ajiz ne kai kana ganin ka fito lafiya ne wani yana ganin tsaraicin ka wani yana ganin raunin ka saboda haka baka zama shi kudwa wa imam saboda haka ku kira mutane alal mazhab hukuma ta rike mazhab shine malik malikiyya ta yi hukunci mutane hukunci akan shi duk wanda ya karkace a dawo da shi kan mazhab amma in an cayi munazara irin wannan munazara to shi kenan wannan kaɗan kuka gani wani kuma shaitanin zai fito da wani abu ya karkatar da mutane Allah shigar da mu to faslun sunnal idin me sun an yi wato sunna ga sallar idi raka'a tayi raka'a biyu ce sallar idi li ma'amudul jumu'a ita wannan sallar idi an yi ta ne ga wanda aka umarce shi da ya sallar juma'a wato sunna ce ga wanda aka ce ya sallar juma'a min hillin nafilati lizzawal yaushe ne ake yin wannan sallah min hillin nafila tun lokacin da nafila takan halatta domin mun san bayan sallar asuba a hana yin nafila sai rana ta fito
bayan sallah asuba sai rana ta fito to daga fitowar rana lokacin da ya halatta ai nafila ake yin sallar idi domin ita ma sunna ce wanda yake ta nafila sunna ce lizawal har zuwa zawali bayan zawali kuma babu idi wala yunada as-salatu jami'a sallar idi ba a mata kira ake as-salatu jami'a cewa fa sallah gata nan an tattaro a taro a hadu sallah ba a mata wa iftataha bi sab'i takbiratin kuma liman ana so ko ko wanda yake sallan ishi kadai ana so ya bude wannan sallah da kabbarori guda bakwai wato Allahu akbar Allahu akbar haso bakwai bil ihrami cikin bakwan nan hadda takbiratul ihram wato ta fara sallah thumma bi khamsin ghayr al qiyam to in raka'a ta biyu fa ya taso da takbira ta qiyam ta tasowa to zai kuma biyar a tsaye banda ta tasowa muwalan wato takbira wata na bin wata Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar illa bi takbir al mu'tam ko yace illa bi maktub illa bi takbir al mu'tam mujasharhi bi khamt ko تكبيرات غير تكبيرات أصمع يكي القيام حال كونه التكبير موالا بالدم المين أصله مواليا بفتح اللام وياء فبدلت ياء ألفا لتحركها عقب فتح وخذفت لالتقاء الساكنين فلا يفصل بين أفرادها إلا بقدر تكبير المعتم لن يستثنى أنت مواليا با الله أكبر الله أكبر kada ya raba tsakanin su sai dai ya raba tsakanin barin kadarin da mamu shi ma zai kabbara bi kadarin da mamu zai kabbara in yace Allahu akbar ko san mamu su ma za su sai ya sake wata Allahu akbar mamu su haka kada yayi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bi bar mamu su ba illa wato bi takbir al mu'tam mai bin shi bila qawlin ba tare da magana ba وتحراه معتم لم يسمع شي كما مي بلي من اكبر ان بي جلي من اكبر يتحراه سيكر دادون شو ايلي ما يكبر سنن يي ينا نيسا وكبرنا فيه تو وند يمن شي فاي كبر لم يقع وند يمن شي كبر متكن بي ركوعي با ينا دا زيكي kabbarori shi misali ya mance kabbara tare da liman to kafin yayi kafin yayi ruku'i ya saurayi kabbarorin guda bakwai illan yaqta amma in yayi raka'a to ba maganar kabbara shikenan domin kabbara sunna ce wa sajada ba'dahu in kuma in ya taso mu duba sharhin yake ta wa kabbara nafihi a gefen shi illam yarka ay lam yanhani lirruku'i fa in hana lahu wa raja'a litakbir amidan batala salatuhu in ku banya duka ya sake tasowa wai dan ya kabbara da ya mance amidan yana yin haka da gangan dan ya ce ya mance da kabbarori bari tunda ya riga ya rukui bare taso ya rukui sannan ya dawo ya rukui ko ya wuce da liman batalat salatuhu lirujuhi an fard sunna sallar shi ta baci domin ya dawo ya ki yin farali ya dawo daga yin farali dan yi sunna saboda ka sallar shi ta baci wa sajada alati bit takbir allazi aada alqira'ata aqabahu to wanda kuma yazo da takbira bayan yayi karatu sannan ya takbira ko sai ana yin takbira din guda bakwai kafin ayi karatu wanda shi kuma yayi wannan takbira din nan bayan yayi karatu ne sai ya tuno bai yi takbira ba misalan da ya tashi Allahu akbar na ihram sai fara Fatiha ya karanta sura sai ya tuno ah sallar Eid ce fa akwai takbirat guda 6 da bai yi ba sai yayi su to wannan sajjada ba'dahu ai ba da salam in ya sallame zai yi ba'diyya
لماذا لزيادة القراءة التي قدمها على تكبيرة دومي يا قارا وتا وني كراتو دي دورا كون دي تا اكن كبيرة فإن لم يعد القراءة أقبه فلا سجود عليه أما إن بميد كراتو بباين يا وين تكبيرة تو باب وتا سجود اكن شي وصلاته صحيحة صلى شي غتتاشي إذ لم يفوته إلا من دون تقديم التكبير عليها متن yay karatu sai ya mance bai takbira ba sai takbira sai kuma ya dawo da karatu ya maimaita karatu to wannan maimaita karatu nan da yayi tsari sai badiya amma in bai maimaita karatu ba babu badiya kan shi domin abin da yayi abin da kuke mishi mandubi ne ku kuke mishi cewa addama takbira kafin karatu wa illa haka ne kuma istisna'i bi arqa qabla tadhkir ba قبل تذكر التكبير إن كما يلقوا كافي يتنو ده شيء بيه تكبير مع المنسي وان دي من شيء تنادى في يدوغي يتمادى في ركوئه وجوبا متن نبي تكبير وحسي دي ركوئ باني ركوئ سيتنو شافا بيه تكبير باتو تنادى يتشك بعد ركوئ شيء ولا يرجع منه التكبيرات وزي دعوة يتشي يتكبيروري كبروري لفوات تداركه بشروعه في انحناء دومين يفعل دوك على ركوعي تفزي دعوبا فإن رجع إن كما يدعو يي بطل الصلاة لرجوعه من فرد سنة كمان دين دعو سبق يوتي إن يساك دعو وويدن يكبر لي تسلى شتاب عشي دومين يابر فغلا يا دعو ينا أولا يكي مستحب وسجد غير المعتم من إمام مفضل قبله to wanda yake ba abin shi ba shine mai bi ba sallah yake bi wai wanda yake ba sallah yake bi ba shine limami limami imam ne wanda yake ba shi ne mu'tam wal fadl wanda yake sallar shi kadai to shi kadai ne kablahu kafin sallama ne zai yi wannan sallar ba'da qabliya zai yi me yasa zai qabliya li tarki li naqsin bi tarki takbirati kullan aw ba'dan أو تكبيرة واحدة. شي wannan zai yi qabaliya ne me yasa zai qabaliya domin ya rage wani abu a sallah me rage ya rage takbira wanda ke kullun dukan su ne ya rage aw ba'dan ko ne sashi ne bangare ya rage walau takbirata wahida ko da yake bai yi ba cikin bakon nan ko ko cikin shidan nan to zai qabaliya yasjudu li anna al-imam yahmiluhu an menene anna لأنها سنة مؤكدة دومين سنة شيء وديك تبتتشيا ومفهوم غير المعتم أن المعتم الذي تركه تند عن شيء غير معتم زي قبلية ما كان إن كان بالإمام تو إن يبت تكبيرا كله أو بعده أو أتى به إمامه كوكو لمن إيش يزو وتذكره في الركوع يتنا هنا تكر ركوع إيشي به أو بعده كو باين ركوع فلا يسجد in dai mu'tam ne bai ya kabbaro rin nan ba to babu sujud akan shi lannan imam yahmilu anhu domin liman ya dauke mishi takbirorin sai dai ya rage bakan shi lada na wanda yake mustahabi amma babu qabaliya akan shi ko ba diya to wa mudruku alqira'ati yukabbiru wanda ya riske liman ya zo sallar idi raka'a ta farko sai riske liman yana karatun fatiha an kare kabbarori guda bakwai ko da yazo ana fatiha ko da yazo ana sura yukabbiru shi ma zai kabbarori sai kabbarori shi guda bakwai liman na karatu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar yayi wa mudruku thaniya yukabbiru khamsan thumma sab'an bil qiyam to wanda shi kuma samu raka'a ta biyu kuma da ya samu raka'a ta biyu zai kabbara guda nawa guda biyar zai a ta biyun nan thumma sab'an bil qiyam a raka'ar shi wannan da ta kubce mishi ta farko in ya tashi zai nawa bakwai tare da kabbaran tashi wa in fatat قضاء الاولى بستين ان كما تاكوبتي نيشي زي ركعه تبيو بستين دا واتو تكبيره غدا شيدا
to aka ce wa hal bi ghairi al-qiyami ta'wilani shin wannan shidan nan da aka ce zai yi in kuma ta kuce mishi kabbalorin guda biyu guda shida zai yi shin har da na tashi akwai ta'wil ta'wili biyu gurin maganar Malik a cikin al-mudawwana wasu sun ce zai bakwai ne wasu sun ce zai shida wa nudiba ihya'u laylatihi laylatul eid mustahabbi ne mutum a laylatul eid al-adha ba eid al-fitr ba dama eid al-fitr ana sallame aw laylatul eid al-adha wato mustahabbi ne mutum yayi nafiloli a cikin dare kamar sauran dararruka akwai wani dare wanda ke ba mustahabbi ba mutum yayi sallah babu abinda kawai malamai nan suke karhantawa kan mutum ya maida shi sunna me yasa suka ce mustahabbi ne li wurudun nas anhu amma wannan nas din ba daga malike yake ba daga malamai ne mutaakhirina min al-madhhab dole mutum ya bayyana wannan saboda haka nadib ne na sauran salloli da mun kowane dare ana so mutum sun sul akhiruna layla tashi ya sallolin shi domin Allah kan sauko in dare ya kashi uku na karshe na dare Allah kan sauko yana tambayan akwai mai tambaya an samu shi akwai mai addu'a a bashi ansa akwai mai istighfari Allah ya gafarta mishi saboda haka kowane dare ko daren idi ne kuma idi wani wani yin da mu fi wa ghuslun a cikin da yake mustahabbai na idi ghusl mutum ya wanka wanka idin na janaba cikin daren idi ma ana wanka wa ba'da subhi haka nan bayan fitowa alfijiri ana wanka wata tayyubun wa tazayyunun abinda ake so kuma mutum ya sa turare wata zayyune zina ya sa wato kaya masu kyau shine zina wa illa ghairu musallim koda wanda bai salla mace mai haila ana so ta yi kwalliya ran idi yara ana so su kwalliya koda ba za su je idi ba wa mashin fi zihadi in dai tafi kuma ana so yin kayan tafiya ba ya hau dabba ba sai dai wurin yana da nisa kuma dan mashakka amma ana so mutum ya taka da kafar shi wa fitrun qablahu wa fil fitri wa ta'khiruhu fil nahri ana so mutum ya ci abinci fitrun qablahu fil fitri sallan idi ta bude baki wato bayan azumi ana so kafin mutum ya tafi idi ya bude bakin shi wa ta'khiruhu fil nahri amma sallar yanka ta idi ana so mutum ya yi jinkiri sai bayan ya dawo idi an yanka mishi rago ya ci daga hantar ragon shi a gasa mai ci hantar rago haka ake so amma mun bai samu bai da rago ba komai ana so dai kada ya bude bakin shi sai ya dawo wannan idi wa khurujun ba'da shamsi yaushe ake so ka fita daga gida in zaka je idi bayan rana ta fito ake so sai dai in wurin ka na da nisa ba ka iya kai musalla sai kuma rana ta sai kai latti to ba kuma in ka fito kafin rana amma yana daga sunna mutum ya fito daga fitowar rana wa takbirun fihi hina idin in mutum ya fito lokacin da ya fito ana so ka kabbara Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar so uku la qablahu amma ba a son a yi kabbarori kafin fita wa sahiha khilafuhu amma a cikin malamai na baya akwai wanda yake cewa a ba laifi domin ai kabbara ba na fita idi bane kabbara ta ranar idi ce amma ji mazhab shi ne sai ka fita zaka fara kabbara wa jahrun bihi wannan takbir da aka ce ana so mutum ya bayyana shi Allahu akbar Allahu akbar Allah mu je wurin jahar ina yake ina wurin وجهر به اي التكبير باسماء من يليه انا سو wanda ke kusa da kai yaji kana kabbara Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ba so kai daukakan sauti kana kabbara dan Annabi alaihi salatu wassalam ya ji wa'in su ana tafiya da lokacin suka hawo na tudu sai su je suna kabbara sai ya hana su yace irbu ala anfusikum ku bari wanda kuke kira sami'an basira ji yana gani to wanda yake ji yana gani zaka mai ihu zai kana zaune da mutum
kana magana da shi kana ihu to kai shi a hankali wanda yali wanda ke kusa da kai yaje kuma ba a so mutane su yi kamar shata da da me ake kira shi da hankin shata kowa ya nashi amma na kusa da kai yaje ka to shi ne yace ila wa jahrun bihi wa hal limaji'il imami aw liqiyamihi lis-salati ta'wilani to kana wannan kabbaran yau zaka ba kabbara limaji'il imam lokacin da liman zai zo aw liqiyamihi ko ko sai lokacin da ya tsaya zai Allahu akbar ya shiga sallah lis-salati ta'wilani ta'wili biyu to zaka tsaya in ka fito an ce kafara takbira lokacin da ka fito gida kakka fito gida kuma sai rana ta fito kana tafiya duk lokacin da ka canja haya akai kwana ko aka canja wani haya sai ka kabbara Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar akwai lafazin da zai zo ya ba mu bayani kuma kana yin haka ba tare da ilhahi ba kai ci gaba ba wai numfashi ba magana a ana magana na ira na komai amma duk lokacin da aka canja haya sai ai kabbara kana yin wannan kabbarar har zuwa lokacin da liman ya shigo musalla wurin sallah wani suka ce a'a kana yin kabbarar nan har lokacin shi da liman daga zuwan shi domin ba kiran sallah babu iqama da ya miƙe zai yi sallah sai ka tsaya da takbira wannan ana koya mana ko kabbara zaka yi kabbarar nan da zaka yi ga yadda ake yin ta ba yadda kake so ba kabbara ba yadda kake so ba yau shi zaka fara shi zaka tsare saboda haka addini ne ya zo da hukuncen da komai sunna ta nuna da za a yi amma in ka bar mutane babu fiqihu babu mazhab wurin zikirin nan shikenan sai su yanda suke so sai su yanda suke so gashi ya kai su ga wayan su yanzu suna zikiri kai kanka da kake musulmi sai kai da baka yi sai ka ji musu kunya sai ka ji musu kunya kai mamaki mutum da gemun shi da girma yana wasu abubuwa wanda kai ba za ka so ka ga mahaifinka yana yi ba balle ka sawwara sahabbai balle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai zikiri suke shi yasa ku kayyada mutane bil mazhab Allah shi da ku wa menene wa ta'wila ne ko ونهره أدهيته بالمصلى لإمامي أنا سوى ينكا راقول لي يشي بالمصلى أو لند أكي صلى يزود شي كده مستحب لي أما إني أجد ما يسيد أنا سوى يزود شي ولن صلى دومي متاني سوى ينكا سوى ينكا با ينشي دومي وند ينكا كافر لمن شي كما يا ينكا ناما أما بي ينكا ليبا ويقاؤه به حتى نوكما يأوي وتلد ينكا به ألوكة abun nan a wurin musalla illa bi makka wato ita sallah ta zama a musalla illa bi makka ta sai makka ne kada yake a masallaci makka kada yake sallan idi a masallaci sai dai illa lura in ruwan sama ko wani abu ya zo amma ba a sallar idi sai a fili jine wa iqa'u bi wato a cikin musalla wa rafa yadayhi fil ula fi ulahu faqat abinda kuma ake so in kabbarorin nan da aka ce guda bakwai da wanda zai zo yi guda biyar bayan ya taso ana so ya daga hannun shi Allahu akbar na kabbara na farko kawai sauran ba a daga hannu sai dai ya yi shi da baki wa qira'atuha ko bi katabbis wash-shamsi kuma ana son karatun wannan sallar idi alhamdulillah yayi da surori ka sabbih suratul ala wash shamsi wadhuhaha kana da surori wa khutbatani kal jumaa ana so ayi khutbobi kaman sallar jumaa wa sima'uhuma wa istiqbaluhu kuma ana so a ji wayannan khutbobin kuma a fuskanci shi mai khutuban ba wa fuskanci kibla ba in mutum na khutuba shi ake kallo masu khutuba duk su jeru suna kallon shi
banda sahu na farko suna kai da za su iya kallon gaba amma itibaluhu fa ne al-imam ba jihadi ba domin lokacin da kake kallon mai magana abinda yake faɗa ya shiga kanka akan baka kallon shi ka kalli wani wuri wa ba'diyatuhuma hudubobin nan kuma na so su zama ba'diya a yi su bayan an yi sallah ba so a yi su kafin sallah wa qidata in qaddimata in to liman yazo ya huduba guda biyu sannan ya sallah to ya sake wannan hudubobin in ya zama an kaddama su kafin sallah wa istiftahun bi takbirin wa takhalluluha bihi bila hadd wannan khutba da zai istiftah ana so ya bude khutba shi da takbir Allahu akbar kin yi bakwai ba komai wa takhalluluhuma bihi haka ne yana cikin maganar khutba ana so a ciki kuma ya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar yana khutban a cikin khutban kuma ana so yin kai takbiri bila haddin ba tare da wani haddi ba so uku so biyu so daya amma dai yana cikin magana yin takabbara sannan yace wa iqamatu man lam yu'mar biha haka nan ana so wannan sallar wanda ba umurce shi yayi sallar juma'a ba haddin nan da juma'a ne wanda ba umurce shi sallar juma'a ba kaman matafi kaman mace kaman bawa kaman sabi ya ukami shi ma ana son ya tsayar da sallar idi sai dai wanda yake fatina ya mace yarinya wanda kina jin hankali to wannan ita da ba mu karanta maka rubi ne aw fatatu wa takbiruhu ko ko ku ana son wanda sallar idi ta kubce mishi shi ma yita amma ba su yita a filin idi me yasa ba su yita a filin idi an ce zai raba jama'a wani wanda wani zai zo ya tsara sallar idi bayan liman ya kare a ce wannan liman ba yadda da shi ba ba a son abun da zai raba al'umma ya koma gida ya kabbarori shi kamar yadda ake kabbarori bakwai da shida to yace wa takbiru wannan kuma ana son mutum ya yanka kabbarori isra hamsa hamsa asharata farida bayan sallar idin nan bayan sallar idin nan wanda ana yin ta bayan sallar asuba ne kusani sallar da ke gaba ita ce sallar azhar ko to daga wannan azhar da kirga sallah farilla guda 15 bayan kowace sallah in an sallame assalamu alaikum liman ya sallame ma mu su sallame ana so liman da shi ma ma mu kowa ana so yi wayannan kabbarorin amma kowa yayi yanda na gefen shi zai ji ba za su haɗu bane ya shata da masu ansi a'a wannan bid'a ne وسجودها البعد وسجودها البعد من ظهركم من ظهر يوم النحي وسجودها البعد وان كبرنا انا ينتني باين يا قاد صلى يا سلمي كما ان اكوي صلى بعديه اكن شي متن ني صلى فريلا cikin sallar farillan ba ana sallamewa ba na farko in akwai ba'diya sannan a sake kabbara ayi ba'diyan ko kishi zai yi kabbarorin sai bayan me sai dan bayan ba'di zai yi shi ko sujudi hal al ba'di wa min dhuhri yawmin nahri wannan zai fara daga azhar ranar da aka yanka ranar idi daga azhar zai fara wannan yana yin ta har sai wato sallar asuba na rana ta hudu la nafilatin amma yi sallar nafila fa zai kabbara a'a ba zai ba kuma yayi bid'a kuma kabbara ce fa Allahu akbar amma bid'a sai da tahallila ko maqdiyatin biha mutlaqan haka nan duk abin da yake wato yana buƙatar yin ayita fiha mutlaqan abin nan maqdi ko maqdiyatin fiha mutlaqan kuje ina abin da yake bada ha من ظهر يوم النحر سما لا ينأكو وهو عاشر ذي الحجة لصبح رابعي لا يشرع التكبير إثر نافلة باعي تكبير باين نافلة
ومقضية فيها أي أيام ثلاثة المطلقا حكا نودع كي راما وأشكو إن القوانكي أكو مطلقا عن التقييد وتؤثكي عندي راماني بذاكي التكبيرة وسيدي ألوك جند أتي ونصلى قد نفر لني وكبر ناسيه إن قربا إمتوكم يكبر أن إمتي سلما سيمنشي إن كسو كسني بيدتي بيفتبع تهي وأن كبر ولي والمعتم إن تركه إمامه to wani kuma yazo masallaci shi liman bai yi ba ko bai ji yayi ba ko baya yi liman to kai mu'tam in dai lokacin ne kai kai dama kai kada ka ce kai Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wa lafzuhu to wannan lafzin takbira wa huwa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar salatan so uku wato Allah shine fi girma wa in qala ba'da takbiratayn la ilaha illallah in mutum yayi banya ce Allahu akbar الله أكبر لا إله إلا الله ثم تكبيرتين الله أكبر الله أكبر ولله الحمد فهطن تواني هيكو الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد فهطن وقرها تنفل بمصلى قبلها انكذو ودن صلى إيدي مكروهي نكتش ذاكي نافلة na fi lamira kai ba masallaci bane kace zaka yi tayyib wannan makaro wa ba'daha hakanan bayan ƙara sallar idi makaro kace kuma zaka tashi kai wata nafila nan ana tsoro ku duba sharhin wa ba'daha ay al-id li'anna al-khuruj lis-sahra bi manzilati tulu' al-fajr لا ولا يكره التنفل بمسجد فيه فيهما اما ان مصلاتي ني زاي صلى عيد كشغو مصلاتي تو كاي تهيت المسجد ان ان قال صلى عيد كما ان كان سو تند لوكس الضحى ذاك ان لا فيلو لينكا با كوم ان ا مصلاتي ني اما ان اصحابنا ني تو باي حالتا ا ورين عيد هاي شكرا فصل الله يشهد لا لا مشاحة في الافتلاح سونا ابو بابا مقومي او صار سنسان كرام صلى الله بابا صلى الله وچه بابا دومانا ينكر ابو انت چه بابا اما السلام عليكم كبيري كده تنبيع اكنشوا كمان شي ديكي ده لورا ba magana yake ba kuma ana so kabarorin a rinka bayyana su to shi in ya kudurta a zuciyar shi ba wani abu a'a sai ya motsa harshen shi sai yayi da harshe ko da bai to ba ya fahimta wannan yake kamar yace akan makallawa mutum ne ya tarar da liman ga raka'a ta ƙarshe ya samu zaman tahiyya a sallar idi yace shi idan ya tashi sai ya kabarbarin nan koko raka'a biyun nan kawai zai ba zai kabar zai kabarbare zai su ko da raka'a daya samu zai in raka'a daya samu bakwai suka wuce sai bakwai wannan yake kamar yace akramukallahu yanzu ka karanta mana akan karatu yadda ake sallar idi yace to naga waɗansu sukan ɗebi yara waɗanda idi ta wajaba akan su yace naga waɗansu sukan ɗebi yara da matan aure da waɗansu yara su je masallacin idi da su yace shin malam babu komai shi ne fitna in dai mace ne kullum addabit fil imra'a shi ne alfitna ita mace ya haɗu da fitna in mace ce wadda za ta fitinar da mutane haramun amma in ba fitina misali a wurin mata daban a je a hajiya sun su shiga wannan babu fitina amma in mace za ta zo ta yi wannan kwalliyar ta sa wani takalmi tana tangwal-tangwal tana bi gaban mutane ga yara kun sa kan fitina kuma akwai ta wani haramun ne ba mai kun samu ladan mu ta haɓi ta zan samu haram wannan yake cewa akarin kallon mutum ne ya tarar da liman yana ruku'i raka'a ta biyu yace shin zai yi bi limamin ne a sallar idin ko ko sai ya daya wa'annan kabarbari yace in kuma ya riga ya dago
ya tsaye kabarbaran nan liman zai dago daga kuyi shin ya zai mustahabi ne wayannan kabarori sai takbiratul ihram kamar yadda muka karanta a baya yana mai takbiratul ihram da takbiratul ihna duk ta wadatar da shi Allahu akbar zai same shi kada ya taso amma in ya tashi sai ya guda bakwai tunda ya tsawo na karshe ne yace raka'a ta biyu ba raka'a ta biyu akwai raka'a da yayi wanda kitabu kuce mishi to in ya taso sai ya guda bakwai wannan yake cewa malam ko ya halatta a gabatar da alƙali ya dinga yin sallar juma'a ba dan alƙali bai wa zai to shine in alƙali ba ku san kuma wani abu ba su yawanci malamai da suke alƙalai kun ga dole rikicin da ake da malamai ku duba ku gani ko malam abubuwan da ya bashi akwai malamai iri biyu su ne ya zaka ga Allah na taimakonsu wurin seti na ilimi malami mai hukunci in malami ne kuma shi ne yana suna hukunci to za ku ga ilimin shi ya yi seti domin zai san mutane fa tabaqat wa darajat ba kowa ne za ka tsura kan kowa ba kamar irin su Abdullahi Bello ma su ɗan fodiyo ko malami alƙali irin su malam amma malami wanda nazari ne kawai shi littattafai ne a gaban shi to wannan zai iya yin kurakurai da yawa ya tsura mutane a kan abin da ba za su iya ba domin shi kawai nazari yake dubawa ya faɗa bai duba kuma ahwalin nan saboda haka in akwai malamin da mafi cancanta ya zama yana jagoran mutane babu kamar alƙali domin ya san halin mutane yau da kullum ya san halin mutane kuma ya iya ɗaukar nusus ala wasatihi a kan tsakiyar shi Allah shi ne da mu tambayar ta biyu yace akramakallahu yana aiki a kamfanin wani mutum kirista yace in aka zo za a kulle kamfanin sai shi kiristan yayi addu'a bayan ya gama addu'a shi ta kiristanci sai ya ce ni ma musulmi in addu'a mu ta musulunci saboda Allah ya kawo kasuwa yace shin malam ya halarta kato in Allah ya kawo kasuwa ya kai ma ka samu ribashi ya halarta ke ya wala ya halarta wala yawwa wannan yace ina aje kayayyaki malam ana saciya sai aka ce da ni wai in je wajen malaman sihiri wai masu abun nan ne ke saciya yace shin ya abun yake a saman sallah su ma barayi ne kai hasara biyu subhanallah sace ma dukiya sace ma imani ga wata doguwar takarda akan makalla gabanta da bayan don rubutu ne eh to ai garta a takaita ko ga ta ne a takaice zan yi na dan sama da biya abin da suke wannan akan makalla wata mata ce take tambaya tace malam ta samu ta yi aure amma kafin ta yi auren nan ta sadu da wani namiji ba mijin da ya aure ta ba ta ce da ta yi wannan daga baya ta yi jini ɗaya sai aka ɗaura mata aure da wannan mutum ta ce sai ta samu bayan tafiya ta yi tafiya sai ta samu wani malami yana wa'azi yana cewa duk matar da ba ta yi istibra'i tsarki uku ba to ta haramta a gurin wannan miji wanda ta yi ta ce aka makala wannan wa'azi ya tayar man da hankali sosai ya ce ta ce mijin da ta aura yanzu suna da yara guda biyu ta ce kuma ba ta da natsuwa tunda ta ji magana duk da ta yi wancan jini guda ɗaya jini uku ne ba ta yi ba ta ce ba ta san yadda za ta fuskanci iyayenta da wannan maganar ba ko ba ta san yadda za ta fuskanci mijinta da irin wannan maganar ba ta ce kuma duk lokacin da na kwanta akramakallahu hankali na tashi yake yi ta ce hannagon mace ma Allah ya dauki rayuwata kafin in fito in furta wannan magana ta ce a yanzu haka ba na cikin natsuwa ta ce akramakallahu ina neman ka ƙara min haske Allah ya saka malam da alkhairi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to wannan mata ta yi zina bayan zina da ta yi sai
tai jini daya bayan jini ɗayan nan kuma sai ta auri wani mutum daban wanda ba da shi tai zinan ba to dama istibra'in mace mai zina game da zina haila aice kuma li'ani ma haila aice saboda ta auranta da shi yana nan insha Allah ta'ala kuma kawai sai dai shawarar da zan bata shawarar da zan bata tunda Allah ya azurta ta kada ta furta wannan abu ta dauki suturcin Allah kada ga kowa Allah ya alƙa sai أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة اللهم إنا نسألك الخير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.